barakatuh. Sunana Hafsat, ni 'yar asalin Maiduguri ce, amma yanzu ina Yobe da zama. Abin da ya jawo hankalina na shigo wannan masana'anta na Kannywood sakamakon rashin iyayena da na yi. Yanzu ina nan Kano ne gurin wata 'yar uwata. Ni dai ba a gurin iyayena na girma ba, a gurin ƙanwar mahaifina na girma, saboda ko menene ita ta bani a rayuwa. Cikin garin Maiduguri ana tashin hankali wanda ba zai misaltu ba. Na je ni garin Maiduguri kwana na 2, mahaifina ya aike ni. Kafin na dawo gari ya rikice, sai na dawo gida na samu mahaifina da yayuna duk an ɗaɗɗaure musu hannayensu, baran ma mahaifiyata. Ni ma ina shigowa aka janyo ni, aka zo aka risunar da ni, aka ɗaure min hannuna da ƙafana. An ɗaure min hannuna da ƙafana, suka tambayi mahaifina akan ya basu wani abu, ya ce shi ba zai bayar ba saboda shi ma ya gada ne ta gurin mahaifinsa. Suka ce ba za ka bayar ba, ya ce ba zai bada ba. Abin da ya bani takaici da ƙuna da baƙin ciki. Sannan suka yi mahaifina sintir haifuwar uwarsa, suka masa yankan rago. Mahaifiyata kuma harbi. Babban yayanmu a take zuciyar shi ya buga. Saboda menene? Mu kuma sannan suka mana duka. Suka tafi da yayana wanda har yau babu shi. Ni ma an tafi da ni wata na 6 lokacin da aka je taho da 'yan mata. An taho da 'yan mata 48, amma sojoji 38 ne aka rasa. Da aka taho da ni kuma na dawo gurin ƙanwar mahaifina, sai na shigo cikin garin Kano. Shi ne ce ina sha'awar harkar industry nake so na yi, saboda ko da wani baƙin cikin zai yayi min a zuciyata. Amma na yi babban rashi a rayuwata. Na rasa waɗanda suka bani gata da farin ciki. Duk da ma ina da ƙanwar mahaifina wanda ta tsaya min, tana bani komai na rayuwa. Amma ina cikin tsaka mai wuya. Ina tausayin kaina saboda ni mace ce, kuma kowace mace a rayuwa tana buƙatar farin ciki da kwanciyar hankali. Ina so ni ma na kasance a cikin wannan farin cikin. Ba na so na ba wa ƙanwar mahaifina kunya. Na zamanto na sami incin da kowace 'ya mace take samu a matsayina na wanda ban da iyaye. Ina jin takaicin abin nan in na tuna wannan abin da yake damuna. Gaskiya na shigo wannan masana'anta ba daɗewa ba, amma na samu nasara alhamdulillahi, saboda abin da nake nema na same shi, saboda na samu masu goyon baya wanda suke dan bani gudumawa daidai gwargwado, wa'anda ba za a rasa ba. Ina cikin farin ciki saboda abokanan arziki ne sun maye min gurbin yayuna da bana tare da su. Ina cikin farin ciki, duk da haka bana tare da su, amma sun maye min gurbin nawa. Na ji daɗin hakan sosai. Fim ɗin da na yi mai dawa, akwai fim ɗin da kuma ana kiran shi da zuciyar masoya. Akwai kuma saƙon so. Akwai kuma labarin zuciya, wanda ba daɗewa ba za a sake su. Gaskiya an ce shi so ba samu ba ne, amma ina so ni ma na kasance daga cikin jaruman da ake nunawa a yanzu, saboda komai da kake gani a rayuwa nasara ce. Da ina da iyayena a yanzu, da sun bani goyon baya 100%, sun sa ni cikin addu'a. Na san burina zai cika, amma duk da haka ban karaya ba, saboda ina da mahaifiyar da take bani shawarwari kuma take sa ni cikin addu'a da abokanan arziki. Shi yasa na ƙara samun ƙarfin gwiwa. Ban karaya ba. Ina fatan duk mutumin da yake harkar Kannywood Allah ba shi nasara akan duk abin da yake nema, kuma Allah tsare daga sharrin maƙiya da mahassada da 'yan kayi-kawo. Ni dai kiran da zan musu da jan hankalinsu da zan yi, duk abin da suke nema a rayuwa. Kowane ɗa namiji da kowace 'ya mace burinta ta samu abin da za ta yi alfahari da shi, kuma iyayenta ma su ba da abu a iyayensu, su taimaka wa iyayensu da marasa ƙarfi. Ni dai burina a rayuwa shine, ina fatan in Allah ya cika min burina zan taimaka wa marayu 'yan uwana. A shirye nake har in za a bani, za a dubi maraicina, kuma a taimaka wa rayuwata domin ni ma na inganta rayuwata kamar yadda sauran mata suke inganta rayuwarsu. Ni dai fatana shine Ubangijin Allah ya ba wa kowa rabansa. Allah ka ba mu halal ba haram ba, kuma Allah ka tsare mu a duk inda muke.
kuma ka bamu nasara, ka bamu ci gaba a rayuwarmu da dukkan musulmi. Duk macen da ba ta bin maganar iyayenta to a gaskiya ta yi kuskure, saboda menene? Su iyaye ba abun wasa bane, su suka rene ka wata ɗaya har wata 9 da 'yan kwanaki. Akan me ba za ka bi umarninsu ba har za ka saba musu bayan su suka rene ka, suka baka kulawa domin kai alfahari da rayuwarka. Mafi yawanci mu mata in ga mace ta fito yawon watan gaririya a gari, ko ba ta da uwa a gida ko matar uba, mafi yawanci matayen uba suna haka, su tsangwama wa yara, su raɗa magana a kunnen uba har ya ji wa'annan 'yar tashi ta fita daga ransa, wance ki bar min gida, ke ba 'yata ba ce. Amma iyaye mata da iyaye maza, don Allah, don annabi, ku yi kishi akan 'ya'yanku, ku ba su tarbiyya na gari, saboda menene? Mafi yawanci mu mata muna samun gurɓatacciyar tarbiyya, ba ma bin abin da iyayenmu suka ce. Amma don Allah mata 'yan uwana, ku bi duk abin da iyayenku suka ce, kar ku saba musu, saboda hakki ne a gare ku. Duk matar da kaga ba ta yi aure ba to tana da hakkin iyaye a kanta, ko da ta yi auren ma yanzu hakkinta ya koma kan mijinta, amma za ta iya tallafa wa iyayenta in tana da shi, in tana da hali. Su ma za su ji daɗi a ransu, har sama ƙarfin gwiwa su muku addu'a Allah ba ku zuri'a na gari, kuma Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Ni dai ba zan ce zan zama kamar sauran jaruman ba, saboda menene? A sannu yaro yakan zama babba. Zan bi komai a sannu ne domin na ga ina Allah zai ajiye ni, wani matsayi zai kai ni. In na kai matakinsu sai na gode masa, amma in ban kai matakinsu ba zan ce ga matsayin da zan faɗa ba, saboda shi komai nufi ne na Ubangiji. In yayin da Allah bai kai ni wannan gurin ba, duk dabara na babu yadda na iya, dole sai na zama ƙasa da su. Haka ne zan yi aure. Kowace 'ya mace a rayuwa mutuncinta shine gidan miji, kuma ka san komai lokaci ne. In Allah ya kawo zan yi aure, kafin na zama wata zan yi aure, amma in Allah bai kawo ba, kaga babu yadda na iya, saboda koyon jarrabi ne na Ubangiji. Saboda in Allah ya kadarta hakan ba ɓata lokaci, sai na zama na yi aure ni ma, na haifi 'ya'ya na ba su tarbiyyar da ya dace kamar yadda mu ma iyayenmu suka bamu.